Jama'a masu kallo da saurare muna ci gaba da kawo maku karatun mashahurin littafin hikayar Jarumi Buratai. Ku biyo mu. Tsokaci. Wani masanin falsafa mai suna Genghis Khan ya bayyana cewa idan mutuwa ta ziyarce ni, lallai ne a kyale ta ɗauke ni, amma kada a sake a bari ƙasata ta mutu, in ji Genghis Khan. Haka shi ma shahararren mayaƙin nan a tarihi, Alexander the Great, ya bayyana cewa na gwammace in rayu cikin nasara ko da na yini ɗaya ne da in yi doguwar rayuwa a cikin asara, in ji Alexander the Great. Babi na ɗaya. Janar Buratai ya buɗe bayani da cewa sunana Tukur Yusuf Buratai, sai dai kuma mafi yawan mutane sun fi kirana da Janar Buratai ko kuma a taƙaice Buratai. Kamar yadda na fahimta, Tukur asalinsa sunan Larabawa ne, inda wasu suka ce asali a nan yankin sunan ya samo tushe ne daga Muhammadu Tukur, sarkin Kano da ya sarauta daga shekarar 1893 zuwa shekara ta 1894. Sunan sarkin ya shahara, wanda dalili kenan mutane suke sha'awarsa. Akan haka aka sanar ne cewa ma'anar wannan suna shine na musamman. Nakan tuna a can baya lokacin da nake makarantar sakandare, malaminmu na Ingilishi yakan shaida mana cewa ɗaya daga cikin alfanun aiki tukuru shine samun mutunci. Shi mutunci kan taka rawa ta musamman wajen ɗaga martabar mutum a rayuwa. Idan aka ce mutum yana da mutunci, hakan za ta ba shi damar yin musharaka da muhimman mutane masu mutunci da martaba, kamar sarakuna, sarauniyoyi da fitattu kuma hamshakan mutane a duniyar nan. Mutunci kan sa mutum ya zama mai kamala kuma abin sha'awa da aminci. Yakan sa wanda ba kowa ba ya zama shahararre, tauraro, shakallo. Kamar yadda malamin namu ya shaida mana yadda mai mutunci ke samun kima a idanun jama'a. Wannan bayani ya zauna mana a rai. Ya ce mana mutumin da ya samu shahara yakan zama tamkar farin wata, kowa ya san shi. Ya ce da sunansa na farko ake kiransa tilo, wani lokaci kuwa da lakalinsa takaitacce za a rika ambatansa. Ni kuwa a rayuwata, duk da cewa kalaman nan na malaminmu sun kwanta mana a rai, sai dai ni ban sanya sha'awar zama shahararre ba, duk kuwa da cewa ina son aiki tukuru da jajircewa. A halayyata ni mutum ne mai kunya da kawaici, ban cika sha'awar gwamutsi cikin taro ba. Kafin malaminmu ya ilmantar da mu game da batun shahara, kamar sauran yaran zamanin nan, ba ni da masaniyar cewa aiki tukuru, jajircewa da kyautata aiki na sanya mutumin da ba kowa ba ya zama shahararre. A yanzu ne ma na fahimta da zancen malamin namu, musamman da yanzu ake kira na da Buratai. Duk kuwa da cewa akwai dubban mutane matattu da rayayyu da suka amsa wannan suna, sai gashi a yau ni kaɗai ake kira da sunan Buratai, wanda abin ya kai da zarar an ambata Buratai kowa zai ayyana a ransa cewa ni ake nufi. Abin ya kai ga a duk lokacin da na gaya wa mutane cewa sunana Tukur, sukan ci kada mamaki. Cikakken sunana Tukur Yusuf Buratai, kuma Buratai shine sunan ƙauyenmu. Duk wani al'amari na rayuwata ya faro ne daga wannan ƙauye. A can aka haife ni kuma a can na fara makaranta.
Na san cewa da yawa daga cikinku matasa da kuke karanta littafin nan kuna sha'awar shiga aikin soja, sai dai kuma ba ku san yadda za ku shiga ba. Wannan kuma ba yana nufin cewa ba ku san kwalejin sojojin Najeriya ta Zaria ba da kuma babbar kwalejin tsaro ta Najeriya wato NDA, Nigerian Defense Academy ta Kaduna. Babu shakka kun san da kasancewar waɗannan muhimman makarantu na koyar da aikin soja. Abin da na fahimta a nan shine mafi yawan ku kuna da buƙatar sanin shin taya mutum zai zama soja, ingantacce kuma nagartaccen soja. Mu aje wannan batu mu shiga wani. Wato cewa da yawa daga matasan yau ba ku san abin da za ku yi da rayuwarku ba, ba ku san ma aikin da ya dace da ku ba. Wannan ne ma babban dalilin da ya sanya aka samar da jami'an shawara da jagora a makarantu.